Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka dai da wannan lokaci. Yawwa in ba kan kai bakon zuwa ne wannan channel ta mai suna gaskiya din wuni, to ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Yau za mu ba ku bayani ne akan wata channel da muke muku da zama gabatar muku. Channel ne mai suna Mubaraki TV. To Mubaraki TV dai kowa san ta ne nasara ce, amma za mu kare muku bayani akan wannan babbar tasha ta Mubaraki TV. Ku biyo mu cikin bidiyon domin ku ga abin da bidiyon ya kusa. Yawwa assalamu alaikum. Yawwa da farko dai in zaka shiga Mubaraki TV zaka buɗe datan ka ne, yanzu zaka ka buɗe take. In ka buɗe datan ka direct kai tsaye sai ka je kan YouTube application ɗinka sai ka shige shi. Ya ɗan yi sashi ne domin wajen da nke ba ɗan wani isasshen sabis sosai. Yawwa iya kawo ka cikin YouTube ɗin naka tukunna sai ka je wajen nema wato sacin, sai ka zo nan wajen sacin kenan sai ka rubuta Mubaraki, kun ganda mata fito Mubaraki TV sai ka shiga. To kun ga wannan tasha ita ce Mubaraki TV. Mubaraki TV tasha ce da take koyar da technology da wasu abubuwan da suka fi technology dai irin su gashi nan kalle da zaka yi chat da kowa a WhatsApp, gashi nan bidiyon su dai gashi nan irin na technology suna koyar da abubuwa da yawa. Gashi nan yadda zaka gyara hoton ka, wanda hoton ka yadda ya dishi yadda zaka gyara shi. Gashi nan yadda zaka koyi YouTube cikin sauki. Gashi nan sabon training, kalle kuma yadda application da ya fi kowanne mamaki a cikin wannan shekara. Gashi nan dai suna koyar da technology sosai. Gashi kuma suna koyar da yadda ake samun kuɗi a internet. Bayan suna koyar da yadda ake samun kuɗi a internet, kuma suna yadda za ka ƙirƙiri YouTube har ka fara samun kuɗi a cikinsa. Wannan tasha dai mai wutan Mubaraki TV tana da bar amfani in dai kana son fara YouTube kenan. Yanzu firstly in za ka shiga application yadda za ka ga kwanan nan na ga sun fara wani training ne da za ku YouTube. To yadda za ka samu wannan training din ne za ka je ka shiga Telegram ɗinka. Za ka je Telegram, gashi nan Telegram in ka sai ka shiga Telegram. Yawwa gashi nan dama ya kawo mu Telegram, sai mu je wajen neman wato sacin, sai mu rubuta Mubaraki, sai mu rubuta Mubaraki TV. Gashi nan ma kun ga ya fito, gashi nan Mubaraki hata nan ta fito. Gashi nan kun ga duk darasin sukan da suke korowa, kun gani darasin koyon YouTube. Gashi nan wanda zaka shigo zaka dinga ganin sara an fara shi ma. Gashi nan har labaran wasu abubuwa dai wanda baka shina ba, yanda kamar ka wannan Facebook ya ce, WhatsApp ya ce zai daina yi a wasu wayoyin. Gashi nan dai duk gashi nan sun fara. Gashi nan wannan darasin YouTube kore na farko ma kenan gabatarwa. Gashi nan na biyu buɗe Gmail, buɗe Gmail. Gashi nan na uku yadda zaka saka wa Gmail ɗinka tsaro. Gashi nan yadda nan wani hudu kuma yadda zaka buɗe YouTube channel ɗin shi ma kansa. Gaskiya abun Mubaraki TV tana da amfani sosai. Har ga Allah ku je ku danna masa subscribe sannan ku danna masa ƙararrawa. Yawwa mun gode. Idan yau shine farkon zuwanka wannan tasha da suna Mubaraki TV, to ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa. Mun gode. Barka dai da zuwa tashar gaskiya da TV.